Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na sirrin Android ko kuma duniyar waya. A Zinariya TV ke muku lale marhaban da sake kasancewa. A yau dai mun zo muku da wata garaɓasa ne ko in ce wata bonanza ce ta yadda za ku samu data kimanin 1000 a layukanku na Airtel ba tare da kun yi wani aiki ba ko kuma kun yi wani shige da fice ko kuma kun ɓatar da ko sisin kwabanku. Sai ku karkaɗe kunnuwanku domin jin yadda wannan tsari yake kasancewa. Mu dai kullum fatan mu kuma babban abin da muke so a gare ku shine subscription. Ku danna subscribe kuma ku danna alamun ƙararrawa domin samun wasu zafafan posting ɗinmu ko in ce wasu bidiyoyin mu idan mun sake a nan gaba waɗanda za su ƙayatar da ku, ku ƙaru da su, ku nishaɗantu da su kuma ku ilmantu da su. A yau dai za mu yi muku shi wannan tsari na yadda za ku samu data 1000 a layinku na Airtel ba tare da ko sisin kwabanku ba ta hanyar wata manhaja ce ko in ce wani application kamar yadda aka fi saninsa da shi. Wani application ne da ake ce masa My Airtel. Shi My Airtel idan kuka zo ku dukkan waɗanda suke da Play Store za ku zo ku shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ku shiga cikin Play Store za ku zo ku nan idan ya gama sacin ya bude za ku rubuta My Airtel. Yawa My Airtel. Yawa alhamdulillah wannan shine a sama. Yawa yadda kuke ganin sannan wannan shine gashi mega 5.6. Saboda haka za ku danna install ku sauko da shi. Yayin da kuka sauko da shi za ku zo ku idan kuka zo ku za ku buɗe shi kamar haka. Misali ni gashi already dama ina da shi a nan. Yawa sorry yawa already dama ni ina da My Airtel dina. Yawa gashi nan. Yawa idan kuka shigo za ku danna install. Idan kuka install din shi ya buɗe, abin da kawai ake bukata a gare ku shine ku saka lambar ku na Airtel ku yi login. Kuna budewa da zarar kun bude shi za a yi muku text cewar kun samu kyautar data 1025 kyauta kimanin tsawon sati daya. Masha Allah, wannan shine bayani a game da yadda za ku samu data 1000 a layinku na Airtel. Ku kasance da